Salamu alaikum. Hello, mama ce. Yawwa mama. Ka ki daina addu'an ki ta addu'a la haula wala quwwata illa billah. Kina yi? You said Uncle Bamanga will help. You said if he said that you should say any amount. Why are they not helping? We'll help. Ka ki damu. The problem is this 35 million. Let them come down from 35 million. We don't have it. Wallahi, they will not come down. Mommy, wallahi, they will not come down. Na'am, mama. Wallahi, they will not come down, mommy. Ki fasa mishi ido ko mutuwa kika yi ba za ki shiga aljanna. Mama. Na'am. Ki yi haƙuri. Za mu samu kuɗin nan kuma la haula wala quwwata illa billah. Kar ki daina. Is the only prayer that will save you. Mama su ƴan uwan dadin. Dan mun tura muna haɗa kuɗi ne yanzu maganar da kike yi ina so ki zan tura musu yanzu in muka gama shi kuma ki bani wannan mutumin in yi maganar ƙarshe da shi. Mommy, wallahi, they will not reduce. I'm telling you the truth. So Allah, they will not reduce it. So, what of the other woman? The other woman is here. I don't know what is their decision on her, but me, they've concluded that amount. They don't plan to reduce it. So, they said that they have reduced it enough. It's okay. Mommy, please don't say one figure. They want to we will say not that say amount. one figure. We will not say one figure. We will not. They want to hear that amount. The 35 million. Yes. To, ba ni shi. Ki ba mu mutumin yi magana da shi. Mommy, da Allah kake nema wani abu, To, ba zan nemi ragi ba. Ki ba ni shi in yi magana da shi. Yawa. Hello? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ka yi alkawari za ka kula min da yarinya da kyau. Ka kwantar min da hankali in nemo muku kuɗin nan. Amma ɗaga min hankali kuke yi, ya zan yi in samo kuɗin nan kuna ɗaga min hankali don Allah don annabi. Ku kwanta. Na'am? Ya yanayin da ta gaya maki ni haka nake ba mutane kula ba, wai ni mutum sai ya amsa man. Lalle zahiri abin da zai kawo man nake kula da shi ko nake kula da wani nashi wanda na kamo nake kula da shi fiye da yadda nake kula da lafiyata daga nan. To yanzu. Amma mutum bai amsa man ba ka da yadda za a mai kula wata kula ko ta to ban ki ba ma dai in abun nan bai samu ba dai ni na san dai har bai shi zai yi misali. Ya mutu. Ka gani wace kula zan ba mutum. Ai ya kula da zan ba mutum da nan dai shi a mutum shi ba a mutum ba. To ga nan dai haka nan dai yana zaman dai ga nan dai shi ga nan. To, ka gane ne yanzu abin da za ka yi ko? Abin da nake so a gare ka. Ka sani dai ba ni da kuɗin nan nema zan yi. Kana ji? Saboda haka ina so ka taimake ni. In samu in fita in je in nemo kuɗin nan. Amma ina buƙatan ku kwantar min da hankali ku kula min da yarinya na. Zan fita in nemo muku kuɗin ku duk inda yake. Kana ji? Ina ji. Sannan sai ka ji gobe sai ku kira ni ku ji menene wani matsayi nake na kusa da samun kuɗin da kuke bukata ko ban kusa ba. Kana ji? Ni daidai ba ni da shi amma zan nema duk inda yake zan fita in nema. Ka ji? To Hajiya a duk kullum muka yi waya da ke haka za ki gaya min. Kuma kai da bakinka kai min alkawari ka ce za ka ɗaga min ƙafa har zuwa ƙarshen wata in nemo kuɗin nan ko ba haka ba? Kuma sai magana ta canza daga baya? To ai dole ne ta canza tunda ba na kawo ta bane don in ta kallon ta nan. Ai ba na kawo ta bane don ai ta ajiye min ita ba nan. Ina kawo ta ne don biyan bukata ta. To yanzu dai in bukata ta bata biya ba sai in sa bindiga ta an harbe. To yanzu haƙuri nake baka ka yi haƙuri ka bani dama in fita in je in nemo kuɗin nan kaji? Ni kuma na kawo ya hidimomin da nake yi da shi kenan in ya amsa man kuɗi ya ce zahirin gaskiya kai zan kawo ma kuɗin nan ka kwantar da hankalinka kuɗin nan zan neman ma kuɗin nan zan kawo ma kuɗin nan to na ware jin alamun to na tabbatar dai in bai kawo man kuɗin nan ba to ba zai samu dama ganin wanda yake so ya amsa a hannuna ba. To yanzu dai na ce ku bani dama in je in nemi kuɗin nan. To zan iya kula mai da mutumin shi daidai gwargwado fiye da yadda nake kula da kaina saboda ina hangen dama ba don
in halakar da ita ba ne, sai in an kiya ne zan halakas. Idan an yadda ba zan halakas ba, za a bani kuɗi ne in bada. To, ka san abin da za ka yi ne? Ka yi min haƙuri, zan fita in je in nemo kuɗin nan, duk inda yake ni ko zan samu kuɗin nan in ba ku da izinin Allah. Ka ji ko? Yawwa, to ka yi haƙuri, ka ci gaba da kula min da ita da kyau. Kar ku cuce ta, kar ku zalunce ta. Tana hannunka, tana hannun Allah, ni kuma kuɗi zan samu in kawo muku. Ka ji? Kakka damu, zan samo kuɗi in kawo muku. To ai kullum hajiya haka muke da ke, sai dai ki ce za ki samu kuɗi, in mun sake waya da ke sai ki nuna mamu. Wannan karan ba haka bane ba, wannan karan ba haka bane ba. Wai kuɗin nan ba za su samu ba, wai ya za a yi ke baki da kuɗin nan. To mu kuma gaskiya kawai in muka riga muka zo ya kan gaba muka tsaye shi kenan. To yanzu dai yadda kika san cirkin sabis na tsaye ba da karkata ko kaɗan sama tsaye wuri guda. Tsaye wuri guda bai gusa bai karuwa. To mu ma yanzu haka muke akan wannan kuɗin. In an ga za a iya bamu su a bamu su. In an ga ba za a iya bamu ba kawai ke hakuri da rayuwar Fatima. Nawa ne kuɗin da Allah kake bukata? Miliyan 35 na ce a bani. Ka duba ka gani, kaga wannan matan kun sauko musu fa. Kun rage mu wannan matan. Mu ba za ka ce wannan matai kin ga ma yanzu gaba ɗaya ko dangin ta ma mun ban mai waya da ita saboda mun ji alamun ma kwata ba mu ma shirya da su. To Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, ni zan samu kuɗi insha Allah, zan samu kuɗi kaji. Zan samu kuɗi. Rabon da mai waya da dangin ta kila tun ranar da kika waya nan da su, ai daga ranar ba ki ƙara jin muryar su ba in ba yau ba ko. Allah sarki, to Allah ya hore mu. Rabon da mai waya da dangin ta tun a ranar, ke ce muke jin kamar za ki iya cecen ɗayaki. Ita ga ta nan dai yanzu zaman dai kawai dai ga ta nan zaman to. To yanzu din ma in dai Allah wa alamu take. Ka gane in Allah ma dai ya bamu halin na samu gabaki ɗaya Allah ya taimaka in kawo muku, kaji ko? Kaji? Yawa, ka yi haƙuri, duka ka duba su da kyau, ka yi haƙuri, har da ita ma wannan matan mai 'ya'yan nan, tare muka yi tafiya da su. Ka gane, ka yi haƙuri, zan yi ƙoƙari na, kaji ko? Zan yi ƙoƙari yanzu nan, zan mai da hankali, za kuma ka ji sakamako gobe, insha Allah. Kai haƙuri, kaji? Na gode, ni da na ji muryanka na ji daɗi, wannan yayanka ya rikita ni jiya. Wannan yayan na watan shi yana da mutane ne masu kawo mace masu sayan mutane ne. Kin ga bai taɓa zuwa ba, ya zo ne shi ma ranar shekaran jiya kenan. A shekaran jiya ne mun kai waya da ke ko? Ya zo ne ya iske ni da kes din, shine yace to wai wannan kes din ya yake tafiya shine na gaya mai kuma ya ji muna yi da ke, shine yace to bari abin bashi waye magana da ke, shi idan baki saya ba shi zai sayi yaki, zai ba mu kuɗi, zai tafi da yarinya, shi ya san duk hanyar da zai biya kwatar da ita. To ka gane dai kakka sayar mishi da yarinya na, ni zan siye ta. Kuma kai nake so ka karɓa kuɗin, ka gane ba wannan mutumin ba, kakka siyar da shi, ni zan nemo kuɗi insha Allah gobe za ka ji daga gare ni, ka ji ko? Ka dai yi haƙuri, yanda kake haƙuri kana duba min su har da wannan matan mai 'ya'yan, ka yi haƙuri ka ci gaba. Insha Allah zan fita yanzu, ni ba zan ma zauna ba, fita zan yi yanzu neman kuɗi. Insha Allah kuma za a samu da izinin Allah, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, na gode. Na gode to. Koma ɗaki Fatima.